Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun waɗannan da sauransu. KBTV, KBTV, KBTV. An wuni lafiya, to muna fatar wannan buki da an kai, muna fatar da safiyar yau laraba an yi buki, an yi taro, kuma taron da an kai an yi wasan nan barakallah a wannan buki na babban mai gida da an kai. Allah ya sa ɗayan nan mu ga an kawo mana sadakin ta lahiya ta hito. Kuma a wannan bukin jiya ya yi wani ƙazafi, ya ce na yi maɗiyan mutane ciki, kuma yana a matsayin mai gidana. Yanzu jama'a ni kuka ce zan yi mai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ainihin wannan bikin da an kai yau, muna godiya ga Allah maɗaukaki mai bayarwa mai hanawa, da fatan wannan suna ɗaya Safiya Allah ya raya su ya bar mana ita lahiya akan sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarin magana mu kai. Ka rubuta go. Ki akwai sawa. Ka rubuta. An gobe ba za ka ci komai. Na baka amsa maganan nan. A'a ba ni iya ala kai magana. Kai mata ciki kuma. To, assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna farin ciki da masu kallon mu dangance da lamurra waɗanda muke yi na bangaren KBTV. Sunana Ibrahim BK. Jama'a ku ci gaba da kallon mu, za ku ga sababbin bidiyo ka waɗanda Allah su ya yarda faru ainihin darakta din da muka cewa ko kuma asalin mai gidanmu. Ci gaba da kallon mu, za mu fito muku da sababbin kallaye in Allah ya so ya yarda ga masu sauraron mu kuma da kallon mu. Ibrahim Biki, ina gaishe ku jama'a. Alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau mun yi addu'a sunan ɗiya Safina. Allah shi raya suwa mana ita akan sunna. Allah shi bari, Allah shi raya. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yannan muna son Allah ya sa ta tashi cikin tarbiyya. Allah ya kare ta da shirin shaidan, da shirin mugu da gira naci, da ya cire ubanta. Dan girman da kawwa Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ala ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa sha'a kursiyyu fis samawati wal ardi wa la ya'uduhu izzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Assalamu alaikum jama'an musulmi. Muna godiya da wannan taron da aka yi aka wace lafiya. Ubangiji Allah ya rayar da wannan ɗayar da ake ce ma Safiya. Ciki game da wannan aifuwar da abokinmu ya yi mai suna Surajima, sunan yarinyar dai kuma Safiya. Gaskiya bikin ba laifi, abinda ake so dama illa lura ta kama irin wannan mutum
yana gurin a yi a ƙare lafiya, kuma hakan ta tabbata. Saboda haka muna godiya ga Allah. Wannan dai ainihin baban yarinyar abokinmu ne, saboda haka yarinya kuma ta zama yarmu. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba da albarka, Allah kuma ya nuna mana cewa mun kai lokacin ita ma hidimanta na lalura aurenta a rayu kuma da lafiya. Saboda haka yanzu jinjina muke yi ga mai ainihin bidiyon mu mai suna UAK Faruk Mix DJ kenan, KBTV. Sai an jima. Ke birge ne wallahi, ke gana ma zo na so miki wata 'yar tsaraba, ko za ki diba ki gani? Tana da kyau sosai, wallahi wannan wankan da ke gama ba laifi, ina yabawa, masoyiya da abin farin ciki da.